Allah ya kawo lokacin rabuwa kun rabu, kar ka sake aure, kar ka sake aure Jifresh, ka yi zaman ka a rayuwarka a haka yadda kake. Lokacin da ka tashi dukan umaranka ka san wanda zaka ta jawo ka zo ka dake umaranka, hankalinka a kwanci, babu wata irin iskan da za ta zo tana ce maka kaza, tana ce maka kaza, ko kuma kana yin abin da bai kwanta mata a rai tana maka complain bayan ta riga ta san halinka. Jifresh, kar ka sake aure, wallahi kar ka sake aure. Wannan shawara ce kyauta, kuma masoyinka shi kadai zai baka wannan shawara, because idan har ka ci gaba da yin aure ne zai maka illa bakin ciki da sharri na social media, wallahi ba zai rabu da kai ba. Kar ka sake yin aure, sai ka buga gwagwatsulan ka buga barakin ka buga kwantan ka buga akwasan ka da yan comment section da kuka faɗa wannan shawarar da ya bayar in ta yi to haka za a yi, kawai haka za a yi. Amma yadda yan comment section suka rubuta yawa shawarar su to kawai haka za a yi. Mana Kano State Material Jifresh Charlemagne, mu haɗu a comment section, duk abin da yan comment section suka ce akan bidiyon nan da wannan shawara ce, like shawara ce mai kyau, babu damuwa kawai dukan ba irin wannan matan ake saki ba. Ai irin wannan matan mata ne wanda ba sa sakuwa, wanda su ciki lafiya baka lafiya ne, ciki lafiya waje lafiya. Wai wasu sun ce ai wani dan iska kawai ya je a Facebook shi ba ya rubuta wai zarmalulu na baya tashi. Wai su kuma mutanen da suke comment din ma wai na kasa gane su dodaddun ina da wai duk matsalar da take faruwa a Najeriya wai duba in ta dame ku ba, mutuwar auren Kano State Material kawai shine ya dame ku. Number one legendary, na yi convincing mutane fiye da mutum miliyan 3 da suke surutai akan wannan abin. Ya kamata a bani award. Shi yasa auren Kano State Material alkhairi ne, saboda yarinya ki ci arziki mangwaro binta siga kuma ki bar arziki a mazaunin shi, mutuka raba takalmin kaza. I love you. Kuma bidiyoyin nan ni ne na goge su da hannuna, ni na canja. Da na ji wasu suna cewa ma ai account din sunan har yanzu yana nan a Mrs. Jifresh, sai na canja sunan, sai na mai da shi Maryam Mimi Gombe, sai na mai da shi. To ta daina posting ra'ayina ne, iyalina in ce ta daina posting, yawwa ra'ayina ne kuma in ce ta posting, saboda haka yanzu ta daina posting. Yawwa shine magana. Kano State Material Jifresh Charlemagne, yawwa magana ake wannan, yawwa special mace ce, ya kamata celebrity wife ce wannan, yawwa wannan ya kamata a boye ta, a adana ta, saboda binta siga mangwaro. La ilaha illallah, huril aini, kun ga hannun binta. La ilaha illallah, ciki lafiya baka lafiya. Asa haushi, kun gama haushin ne ko kuma mu bar ku ci gaba da haushin? Wow. Binta siga dai tana nan, binta siga na nan. Hannuna ya dawo baki a jikin hannunki? To binta siga dai tana nan, ko gate bata fita ba. Dama na ce in auna wasu kannika, kuma na ji haushin ku kuma alaba da lada, kuma a haka za ku kare tsinannu. Da haka ko gate bata taka ba, yauwa ko gate din waje bata taka ba. Wannan zaman aure ne ya kawo ta, binta siga mangwaro. Zaman aure ne ya kawo ta, ba neman ɗaukaka ba, ba neman wannan bidiyon. Ina sane ne wannan bidiyon.